DJ Lovely. DJ. Let's go now. 1, 2, 3, 4. Let's go now. DJ Lovely. You want to go? Hey, a bar kauna ce, a garin ta zarta sarauniya. Sosai. Soye mini ba zaka, ya shiga lokon zuciya. Yayi da bebaye, a jiki fari ya taɓa lafiya. Kware, buɗe nake gaskata, ke ɗai zan wa bibiya. Ina ambata, yadda na zauna lafiya. Da akwai rabo, Let's go now. zani ni da ke. Ko da ba su so, Allah shi zai ba mu dama. Hey. Let's go now. DJ. Go. Sosai. Fama ake da ni. Sosai. Yanzu mai zuciya ya shiga mallake rayuwa. Wannan so da so ni dai kai zan ba wa girma. Wata ban titi ba nan kai wani aikin sai dai DJ Lovely babban sauki 24 happy day. Kai wani aikin sai an fara ko an fara sai an kare aiki bai san wasa. Ga DJ Lovely 24. Wai tuntuni ya yi mini rasa dan ya buji mai hanta ta. Tun da na ganta na gane tana yi har mata ce mana in zo in yi sai na kace mata mai ne zan yi sai ta kace mana sai na kace mata ne ba na yi ina ai ni malam ne kai Wannan shi ne malam ne. Let's go now shigawa mai kyau kai in ganki wace ce hello baby na'am baby ta shige ki zo ki dan ba da agaji. Let's go now. Na shaida kin san ina san ki. Cikin jini na nake jinki karki watsar da ni ciki. Ko a kwalliya Ba irin taki fagen ado babu tamkarki. kai a ce Za a so ki ne kyakkyawa. Hello baby. Tauraro na zamina. mai ɗaki na Wani ƴaƴana. tasiri na kyakkyawa kowa. Let's go now. Na ba ki amana ke ma wani soyayya ce. Na ba ki amana taimaka ne. Ka daina halaye na domin kina shiryo. Wayo Kin manta alkawarin da mun kai tare da ke. Sanki zai mini karki sa na zamo mai jenya. Ki haƙuri zo mu sasanta wai. zo mu sasanta. Mu daina sa'insa na gane in ba ke ni ma. Ba za da yin tsaba. Let's go 1 2 1 2 1 2 DJ 1 2 DJ 1 2 DJ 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 Ya so ya kaurace
wa za ta maye min. ba ni da tamkar yake Dan Allah ki tausaya min. ki ja ni kusa da ke ko kore rigawa mu Da soyayya. to ni ina zan je in baki tare da ni ya zan da tantance Ko za ya damu da ni kullum a koyaushe. motan ki na nan a kusa da ni Shine abinci na sannan kuma shi kaɗai ban ke ba. zan so ki taimaka min Ki yafe kura-kurai na. ba za na aikata komai ba Hey, hey, wata kwa, si, la no ma, no ba, no. Hakuri, ki hakuri, ki hakuri, ki hakuri. Wayo. Ki hakuri, daina ma binki. Yeah. To ai Allah na nan, ai Allah na nan, ai Allah na nan. Wani ya ciki ne, kowa da kunshi sannan kuma baya ɓoya. zo mu sasanta rashi da daina sayasa na gane shi da baka tare shi Lallai. ba shi da wata siffa Sosai. idanu ba su ganin shi balle kai mai kasani Ha, so kenan sanadin labari na, so kenan sanadin labari na. Let's go one to DJ, hey, ni ma bayan kanka ba. Sannan ba girma ne ba, sosai, kai ma bai barka ba, sosai, sanadin labari na, so kenan sanadin labari na. Let's go now, let's go now, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. 1, 2, 3, 4. Oh, yeah. Garin kwaki an sa ruwa ya ki kumbura. Garin kwaki an sa ruwa ya ki kumbura. Garin kwaki an sa ruwa ya ki kumbura. Wai ya take ne? so kenan Yaya za a yi ne Slim Smart? Yaya za a yi ne ka bai Slim Smart? kare ba Labari na, ban san yake ba hai, labari na, kuna ba zai rinsa ba labari na. Sosai, ah, sosai, sanadin labari na, so kenan sanadin labari na. Wannan shine Sanadin labari na. Sosai. Wancan. Let's go now. Go. So kenan sanadin labari na. Sanadin labari na. So kenan sanadin labari na. Ga medicine. Salim Sumat. Waya za a yi ne? Yaya za a yi ne? To muje. 1, 2, 3. Let's go now. Sinaria. Hey. Sup. Say ya. Akwai haɗari wallahi.
sosai. Wayo. Maganar soyayya wayya take ne, yaya za a yi ne? Salim Smart wayya take ne, yaya za a yi ne? Hey, maganar soyayya ce, maganar soyayya ce, an ka san kai dace, ko ma baka dace ba, wataran za ka yi kuka, wataran kai dariya, haka soyayya take, haka soyayya kai, ha, shiti yo yo yo, shiti yo yo, shiti yo yo, shiti yo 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 yo, tiki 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 yo yo, sosai. Kai Salim Smart, kai Salim Smart, kai Salim Smart. Hey, bayan Allah in kun ganta me za a ce mata? Kai Salim Smart ban sakonka je a faɗa mata. Kai Salim Smart ban in kai mata sakonka. Maganin cutar jikina sosai. Let's go now, let's go now, let's go. Sasani ko kuskure na kuma da wasa ne. Wani saboda Allah ne na daure fito in ganki in samu sauki a raina. Kawai ne da soyayya dainin azabar kamu na shiga rudani. Soyayya kuma za ya share min hawaye. Soyayya ruwan goba ce sosai. Zana kwayar idon ka sosai. Let's go now, wata ke cikin waya na kasa warkewa da cuta ta san ki na kamo. Waya za ya share mana hawaye sosai. Masha Allah. Na samu so za ki shi yaudara ce a zuciyar ki kuni mai sarauta. C'est pour les boys, c'est pour les waka, les magoya, kaka boko, boule, kai Salim Smart. Wayya take ne, wayya take ne, kai medicine akan hanya, medicine kan hanya, wayya take ne. Girma su fara karma wallahi. Wai so kai soyayya Wannan shine DJ Lovely 21 ne. Hayyana wayo sosai. Wallahi shi ke sa mana damuwa gami da kunci. Soyayya ce farin ciki ka yi, wata ran kai kuka, wata ran dariya, haka yake. Salim Smart wallahi da shi ya kawo jiki ne sosai. Shi hada komai sosai. Kai
DJ baiwa zuciya. Zan ci amana ba. Ke na kulle so, ba zan ci amana ba. Ba za ka ci amana ba. Let's go now. Let's go. C'est boule wall. C'est boule waka. Ki kama mai gurbin zuciya. Gurbin zuciya. Zaman haka ne na kira ki sarauniya. Sarauniya. Sai ni kamu, ganin ki nake ko na rufe idaniya. Kamar na zauce, akan haka wasu suke mini dariya. Dariya. Soyayya ta ki na adana. Kira ni da naki, hakan zai sa in ji ka zama jarumi. Jarumi. Sosai. Remember your battle. The comedy I must say, we going to all the Wani boyayyen sirri daga al'amarin kauna. Sosai. Wanda ba zan buɗe ba sai kun har da min baki. Akwai wata kalma wanda ba kowa ke samu ba. Ba kowa ke samu ba. Sosai. Sai ki kwana da ke kashe na ganki ina ɗauke. Ki ce za ki mini magani. Cutar so mai nisa da ni. Kai salutin ba. Wayya take ne. A lalle dijo nan kare na mu kana saka hada wakokin da ban sani ba ma kenan. Wallahi to ni ban yi wannan waka ba ma. Ban taɓa jin ta ba ma ni dije. An za ka canza. Dan ni wallahi ban taɓa jin ta ba. Wayya take ne. Ni yaya za a yi ne na ce. Kada na yi shiru kawai ban iya wakar ba ne wallahi. Dan ka ji na shiru to wallahi ban iya wakar ba ne kawai. Yaya take ne. Wai ta kare mana. Ko ka canza mun ko ka kare mun. Wata gwan, let's go. Sosai. Let's go. Wace ce? Kai mauro ne. Wallahi. Kai mauro ne, kai magi ne, kai makakke ne dijan nan. Wayya take ne, ka san waka farko ka dawo da ita ƙarshe. Wayya take ne. To, ko a kwalliya ba irin taki fagen ado babu daukar kikin kai a ce za a so ki ne. Mummuna. Wallahi zuwan ta ne ana haka. Kai, kyakkyawa, san kowa, dan baiwa. Tunda na ganta na gane tana yi har mata ce mana in zo in yi sai na kace mata mene zan yi sai ta kace mana aha sai na kace mata ni ba na yi ina ai ni malam ne ni nan malam ne ni jan malam ne yaron malam ne yaron kai c'est pour les waka les maboya daka boko pour les boy hey you money do enter suna ta shigowa sosai suna ta shigowa hey DJ magana ake ta international DJ lobby 24 wallahi yaro baya ta sai dai babun yaro wayya take ne ya za a yi ne wayo kai let's go now yanda ake jin zugi inda har so ya su ko kuma yayi maka barna ne kam so yayi mini barna bare a cikin dai
sirina. Allah sarki wayya ta gani ya za a yi ne haƙi na so. Hauka rashin tunani sai ku tsaya a yaushe sun yi miki me? A ke kaɗai za ki sani. Sarki na ce wayya take ne yaya za a yi ne muje, yaya za a yi ne muje. Faɗa mana me ya faru, faɗa mana wai me ya faru, wai me ya faru. Let's go. What's up? Menene soyayya in ba cuta ce ba? Kamar mota. Ƙarya ne akwai ta manzo, ƙarya ne akwai ta manzo, ƙarya ne akwai ta manzo. Soyayya ba ƙarya ba ce, soyayya ba hauka ba, soyayya ba yaudara ba, domin soyayyar manzo ita ce soyayya mu. Ha, mana. Ta mai kayan keta. To kai kaji yau kuka gobe kuka ne dai ba zan jure ba sosai. Rayuwa ta, ladies and gentlemen, touchdown ne kuna tare da DJ Lovely 24, yaran nan ne sarkin sauti, akwai ganga. Ku ci gaba da bibiya ta YouTube channel na mai suna DJ Lovely 24 domin samun zafafan remix na Hausa da na music na jakina da na video da audio. Kar ku manta ku danna min subscribing, sannan kana ku danna alamar kararrawa, ku danna min alamar all domin samun zafafan sababbin remix na latest Hausa videos and audios. Ku ci gaba da sauraron zafafan waƙoƙi. Ni ne naku DJ Lovely 24, na ce ku huta ku shakata guys, ladies and gentlemen. Na maza da mata ku huta ku shakata ku sarara ku yi baccin ku babu wandon ciki, wallahi na ce ku ɗaga kafafuwan ku sama.